wai ke me yasa idan na ce ki zo ba ki zuwa, za ka ta zumbura baki ta yi shiru sai kai kai tsaki sai kawai ka je kai wanka da daddare fa irin wajen karfe 11 din nan sai kai wanka sai ka zo ka shafa mai sai ka sa riga sai ka karya hula ka tsaya a jikin madubi kana wannan dudduba haka ko da masallaci zaka kai kiyamul layl fa a wurin ta zance zaka lokacin so kake ka bata haushi da gangan kawai ka dauki turare kai ta fesawa sai wajen rabin kwalba gaba sai ka ce na tafi idan kin ji shiru ki rufe kofa nan ko masallaci zaka kiyamul layl ko sai ga ana wani bala'i ina zaka cikin tsakar daren ina ruwanki da inda zani ina zaka ina ruwanki da inda zani ke dai in kin ji shiru ki rufe kofa ba shi kenan to wai ina zaka sai ka ja mata aya Allah ce wala tajassasu kar ku yi bincike ko ba haka ba wani lokacin mata sai da wayo sai da dabara tunda Allah ya baka dabara sai ka mata wayo in kai mata wayo sai ku tsira